Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mutane na amana ta. Dama an ce halin girma sai dan girma. Nuna man soyayyar wacce kuka saba nuna. Ku ci gaba nuna mai ta. Yanzu haka ina so ku nuna mai ta. Na kawo muku wani abu ne. Domin kuwa ku ya kamata a kawo mashi tallaci ta wata YouTube channel mai suna Bakwa GTV. Bakwa GTV tasha ce za ta rika kawo muku videos kamar interview comedy, normal comedy da sauransu, abubuwa ne na nishaɗi. Za ku nishaɗantu fiye da nishaɗin ma ni da nake baku, dan shi ƙwaro ne ya san aiki. Ku ziyarce shi Bakwa GTV gashi. Ku danna mai subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Zan ije muku linkin ɗin a ƙasa. Ku duba ku shiga, shi ne YouTube channel ɗin shi. Ku shiga ku mai subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Na gode, 'yan amana.